Muna cikin mobilization general shine shirin ta kwana ana iya ko ni ko kai ko ke a kira mu a gaugauce a sa mana tushe ma a ba mu kayan aiki mu je mu kare mu. Ana iya wani mai ritaya inda jama'an tsaro ne a kiro shi a bashi kayan aiki a je a kare ƙasa a kare mutuncin ƙasa. Ana iya a nemi ko wata mota taka ko wata kadara taka a amsa a je a yi cikin wannan aiki na mobilization general. Kuma wani ko wata bai sai ce ba zai bada ba in kai yi ka bijire ma doka ta ƙasa. Wanda suka ɗauki dubara kahohin watsa labaru su je su watsa abin da suka dama a yana cikin bijire ma doka ta ƙasa. Tunda ƙuduri na 43 na kundi ya yi magana cewa kowane ɗan ƙasa nauyara ta a kansa ya kare mutuncin ƙasa ya kare incin ƙasa. To su sun zo suna watsa incin ƙasa, sun zo suna tona asirin ƙasa, suna ɓata tahiya. Kaga an yi kashe da an yi kira dole ne wannan doka ta shahika ta amshi inci na ɗan ƙasa. Wannan daidai ne. Labaran gaskiya daga GMN Hausa, tashar al'umma.